wannan wani irin iskanci ne da Allah, ane muku magana. Waye ne da Allah? To mara mutunci. Ina ta kiranka a waya ka ki dauka. Shi yasa na biyo ka har cikin gidanka da abunka. Ke wai me yake nufi ne? Wani matashi ne madandali. Bai aune ba sai ya ji tarko a wuyansa. Ina nufin shine na dawo gidanka da zama har sai na haihu. Wanda suke ciki da ke? Sun dade suna zaman zaki bari da musabari. Me zai hana mu je a zubar da cikin? Garin zubar da ciki in je in mutu? Ki faɗi duk abin da yake so zan baki. Wannan gidan naka. To karamar barauniya. Allah shiga ciki cikin tattara ina kina to ki tattara kayan ki ba mu gidana. Ya reni wani kawai. Amma da na bar gidan nan ƙauyen ku zan nufa. Anya ba inda ba zan ɗebo yarinyar nan ba ko. Ciki da Raino tun bayan da Mango Park ya sa kafa ya fice daga kasar Hausa. Dan ta fargita. Don't forget aka ce. To wannan kafa ka wannan kenan me? Wannan babu ruwan ka je kawai. Ciki da Raino. Da an zo jarabawa wannan koyon da ake yau na ga mutum yau. Na daya batetiriya muceha yau zan baki mamaki. Ciki da Raino. Wannan me kace? Batetiriya. Battery. Battery. Au algorita hama. Ina ga ka ta hama anan. Gashi algorithm. Duk da kallon hadarin kaji da yake wa matarsa. Ita mai ciki kyakkyawa atishawa yanzu ta cinye bari. Kina asha sai fat yi waje. Cungura tula. Na ɗauka ta na cinye a yi za. Da yara za su taimake ni da tafi da na kaɗa masa takensa. To mai wannan? Tashi za ka yi mai training. Wani irin training kuma? So nake yi ka kware kafin in haihu. Lalataccen mai gida mai raka mata anguwa. Ciki da Raino. Baban Amir kenan. Ana daɗin umman Amir. Ni kan dan Allah ina za ka nemo min gwaiba da rata. Wani da ɗorayi ke gabatar muku da Ciki da Raino daga kamfanin Dan Kwairo International Limited. Ki ringa fara. Sannu ku da Yawa, salamu alaikum. Likita mai karaso bane? Sanin wata tana. Ciki ne ita ma wata biyu. Kullum sai ta amai. A 1977 muna yara. Ciki da Raino. Ku ba ni kiɗan uban kwarai babba. Sai Buhari sai baba. Kai sai Buhari sai baba. Sai Buhari sai baba. Talakawa ba za su kauce ba. Sai Buhari sai baba. baba. Ba zai bari a bata ba. Sai Buhari sai baba. Ba kuɗi ya zo ya tara ba. Sai Buhari sai baba. Wuta burutai. Ciki da Raino likita bokan turai mai dariya kamar ranar sallah. Sannan ku dai. Yawa. Yanzu zan shiga zan danna kararrawa wanda ya fara zuwa sai shi. Ciki da Raino. Sannan Dr. Mandula shi sai ya gama cakiya ma tsaf. Sakewa fa ta wiwi. Sai ina Mandula a kaka gangan. Ta mutun nawa. Shi dai da kake shanye. Ciki da Raino. Do you kinuwa? Bana so kana karatun nan wallahi. Do you know your family planning? Wato idan na fahimce ka wato kai ne dai mijinta kuma mai gadinta. Ranar farin ciki kuwa kowa guda yake. Ku kaka ce mun duk abin da ya shafa yiwa in kawo. Ciki da Raino. Kaga wannan cike? In baka wasa ba ma sunan ka zai bi. Ko kuma sa mu sunan babanka. Ai shi ubanki ba uba bane. Ka rasa abin da zaka saka yaro sai a wani bayaro. An gamu na Maroko ya bayyana. Kaga duk cikin motar nan ƴaƴana ne nan gaba daya. Jomaji ne Torello. To kai gidanka ba a tazara kenan. Me haɗa mu da ita? Duba yara mal. Turba. Ciki da Raino labari falali ɗorayi tsara labari Nazir Adam Saleh. Yanzu ina matan naku suke. Ga sanin da sun zo da abin daɗi. Da kaji. Sun ban mu da yara a hannu. To idan dai har za ku kwantar da hankalinku zan koya muku yadda za ku yi maganin su. Shiryawa Ibrahim Sinana ba da umarni falali ɗorayi. Waye? Kai ni ne da Allah. Waye nan? To wace ce ke? Babuwa ce kuma ya ce kan na bude wa kowa. Baba kana ina ne? Kai baba. Kai share da Allah kanwan mahaifiyata ce.